yawa sai da hakan akwai wani dan iskan bakaniken da zan kai wa ya ci kudi na ne ina ba zai yiwu ba a girgiza baya baya a karkada amma kai ina ganin birkin nan zai ci ai ina ganin ya ma jaru bari in buga abuna kawai na tafi durin kwa kai na gaya ma ni ko a daji fa da musa ma an ta gan ka duba ido na kaga alamar baka san wani abu ina baban nan wallahi wani da Allah ka rabu da shi ni ka ga ba da hankali wallahi ban ma matsoraci ne baban nan kai bar mota ne a wace mota ka zo ne nan ga Allah akwai abu dawa ku dan Allah malamai matsoratan banza matsoratan wofi gwada birki nake yi gyara birkin nan na gwada birki ka gwada a kan uwarka kan mu za ka gwada birki an ga